Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafinmu mai suna Zuma da Maɗaci na marubuciya Bilkisu H. Muhammad wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ta yi saurin ɗaga mishi hannu. Ya isa Alhaji. Nur 'yar autarka ta girme wa Amal. Wace irin rayuwa kake son sanya kanka da girmanka da komai? Wannan abun kunyar kada ka soma. Ka ɓoye abin da ke zuciyarka domin ɗanka na cikin abin da ke ranka. Kin ga Fatima, babu ruwana da wani ɗana, ni dai yardarki kawai nake nema. Ta miƙe a fusace ta riƙe gugu, jikinta na famar tsuma. In dai sai na amince ne zaka aure ta, to ashe har abada ba za ka taɓa aurenta ba. Ya nuno ta da yatsa, ke ki shiga taitayinki, ni ba irin mijin da mace ke juyawa ba ne. To shikenan Alhaji, naji, amma ina son ka gaya mini wani mataki ka ɗauka domin kare kanka, saboda duniya ta san ɗanka ne ke son Amal. Kuma wane mataki za ka ɗauka don kare ɓarnar da za ta shigo gidanka? Iyaye da yawa na auren budurwar 'ya'yansu, amma ƙarshenta nadama ce ke shigowa, domin abin da kake yi wa su ma shi suke yi wa. Ta juya ta fita. Ke Fati, ke ashe baki da mutunci, baki da kunya? Me kike nufi iye? Ki zo ki gaya mini me kike nufi. Zai rufa mata baya ya hangi su Zainab. Tilas ya sa ya koma ciki yana huci. Kai tsaye ta fada gidansa Amal, suna zaune jingun-jingum ita da kaka tamkar masu zaman makoki. Yadda Amal ta ganta a hargitse ne yasa ta saurin miƙewa. Ido waje take kallon ta, ba shakka ta san ba lafiya ba. Ta san halin Hajiya Fatima, kuma halin da take ciki yana da nasaba da abin da Alhaji Ishaq ya gaya mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta rinka maimaita a zuciyarta. Danko hannunta ta yi suka matsa kusa da inda kaka take. Ki gaya mini gaskiya, me ke tsakaninki da abban Zainab? Baki ji kunya ba? Baki san yadda kike a zuciyata ba? Ke diyata ce, in kin mance ki tambayi kaka. Amal, ni zan iya hakura na bar miki Alhaji. Gaba ɗaya kan Amal ya gama kuncewa. Mutanen nan so suke yi su kashe ta, wace irin rayuwa take fuskanta haka? Anya akwai mai irin matsalar ta a duniyar nan? Tunda ta duro duniya bata taba hutawa ba. Shin laifin me ta aikata ake jarrabarta da irin wannan jarabawar? Kuka ya kubce mata. Mom, ki yi hakuri, ban san komai akai ba. Ƙarya kike Amal, kin sani. Kin san me Alhaji ke shirin aikatawa. Ba kishi nake da ke ba, a'a ina tunanin ta yadda zan haɗa miji da 'yar da nake kallo tamkar diyata. Wallahi Mom, ban dakata, na san ke 'yar halacce. Dama na san ba za ki yi mini haka ba. Da Alhaji da Abbas duk ba su kamace ki ba. Ni ce na haifi Abbas, amma ina tantama akan san da yake miki. Na haka na ki bashi goyon baya, amma yanzu zan sama miki miji wanda zai dace da rayuwarki. Mai tausayi, mai ilimi, zan samo miki mijin da zai zamo miki mijin marainiya. Kada ki bani kunya, kin ji Amal? Ta dinga kada kai cikin sharar kwalla. Koma gurin kaka ki bar komai a hannuna. Abbas da ke laɓa a sauran gidan yana jin abin da Hajiya Fati ke faɗa. Ya saurin barin gurin zai je ya tunkari abbansa. Cikin wani yanayi ya isa ga dad ɗin nasa. Alhaji Isa ya dube shi da fuska a sake tamkar bai da wata matsala da shi. Ya dai sako na ya isa gare ka kenan ko? Da kyau. Dad, za ka yi da ka sani. Abbas ya ce cikin murya na rawa. Ka bar ni na cimma burin abin da ke zuciyata, in ba haka ba da ni da kai za mu yi nadama gaba ɗaya. A zafafa ya miƙe yana nuna shi da yatsa ya ce, da kai da uwarka dai za ku yi nadama, kuma har Amal ɗin. Abbas ya mai da martani. Alhaji Isa ya kai mushi wani shaka yana girgiza shi. Da kai da mahaifiyarka duk a ƙarƙashin iko na kuke, dole ku bi ni, ko da kai da ita ku bar mini gida. Kafiyarka da rashin nuna biyayyarka tamkar kana barazanar tsinke igiyoyin auren mahaifiyarka ne, mutumin banza. Ya koma ya sake shi cikin hankaɗe shi. Bace mini da gani tun kafin na salwantar da kai. Hajiya Fati na komawa ɗakinta ta shige ta ɗauki jakar kayanta kala 3 ta zuba a ciki. Ta sulale ba tare da kowa ya lura ba. Maiduguri, dole ki tashi ki koma. Ba kya tunanin duniya za ta zarge ki? Ba kya jin kunyar yarinyar ta fahimci kishi kike yi da ita? Ba kya tsoron hakan zai iya zubda miki mutunci a idanuwanta? Haba Fatima, a wannan karan baki yi tunani ba. Ai kin girmi yaji, ki tashi na mai da ke. Ta fyace hanci a sanye ta ce, Yayi ba za ka taɓa ganewa ba. Wallahi in Alhaji na da ingancin da zai auri Amal,
babu abin da zai hana na goya mishi baya, sai dai ina tsoro bai cancanci zama mijinta ba, don marainiyar Allah ce. Ni ina tsoron irin rayuwar da za ta faɗa. Yaya ka duba lamarin nan, ka riga ka san komai. Na fahimce ki Fatima, yanzu ya kike son a yi? Ina son in ka amince Haidar zai aure ta. Yayi shiru yana nazarin maganar ta. In banda abinki ina kika taba ganin an yi wa namiji auren dole? Yaya na yadda in dai zaka amince ni na san yanda zan yi mishi. Wallahi muddin ya ganta ba zai bijire ba. Ina neman wannan alfarmar. Za mu je tare da shi na tabbata ban yi mishi zaben tumin dare ba tunda tana da tarbiyya. Shikenan in Haidar din ya dawo sai ku yi maganar. Na ga dan naki shi ma dan akida ne. Ban jin Haidar na tabbata ba zai bani kunya ba in har abin ya daidaita. Ina son a yi komai cikin wata guda. Yayin nata kallon ta kurum ya dinga yi. Fati kin nuna mijinki bakin ciki kiri-kiri. Shin kin tuntuba kin tabbata ita ba ta son shi? A zafafe ya miƙe. Yaya kada ka yi zaton kishi ne ya rufe min ido. Ko kaɗan ba haka bane, ina da manufata. Shikenan Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi. Amma dai ki bi komai a sannu. Yana matukar ƙaunar antinsa sai dai ta zo miki da abu mai wahala. Yana jin nauyinta bai taba kai mata kukanta ta kasa share mishi hawaye ba. Haka wannan shine karo na farko da ta taba neman wata alfarma a gare shi. Amal ya dinga maimaitawa a zuciyar shi. Ya sauke ajiyar zuciya ya dube ta gaba ɗaya idanuwanta na kansa yayin da ta cika da zulumi. Haidar ka yi min magana mana. Abbansa ya lura da halin da ya shiga, ya dinga tsokanarsa. Yau wani yaro zai baiwa antin Kano kunya, da alamun yau zan ji kanku. Baya son su fahimci halin da yake ciki. Abba wa ya gaya maka? Antin Kano tunda sadaka kika bani? Antin Kano tunda sadaka kika bada ni wallahi na bayu, ba ni da ja. Bari na je na kimtsa sai ki miƙa ni. Abban shi ya dinga yi mishi dariya har ƙasa. Har ƙasa ya durƙushe saboda yanda ya ga yanayin ɗan nasa ya shiga yana ta mishi dariya. Ita kuwa daɗi ta ji har ƙasa ta durƙusa yayin na ta ce yaya na gode, ba wani abu. Yaya Jafar shine babban wa a gare ta, yana matuƙar ƙaunar Hajiya Fati. Baya taɓa ganin laifinta. Don haka ko kaɗan ba sa shiri da Alhaji Ishaq. Tun ma lokacin da suke da ƙuruciyarsu sun sha gwagwarmaya da shi. A duk lokacin da ya kai mishi ƙarar Hajiya Fati, maimakon ya ga yana yi mata faɗa sai dai ya dinga lallashi. Misalin karfe 7:30 na dare suka isa Kano. Alhaji Ishaq na zaune a harabar gidan Aresteya, ko kallon inda yake bata yi ba. Shi kam Haidar durkusa yayi ya gaida shi. Kai tsaye ya nufi sashin Abbas ya rage kayan jikin shi ya shiga bathroom ya kwara ruwa. Ya sauya kaya marasa nauyi ya miƙe a gado. Tunda ya tsoma kafa a sashin nashi jikinsa ya bashi akwai mutum. Haidar ya miƙe cikin sanda ya riko rigarsa. A fusace Abbas ya juyo, ido biyu suka yi. Farin ciki ya bayyana a fuskar shi. Saukar yaushe ba labari? Tare muka zo da antin Kano. Ya ɗan yi dama Maiduguri ta je? Au baka sani ba? Na san dai ta ce za ta yi tafiya. Sun daɗe suna hira. Ita kam Hajiya Fati bata zauna ba, tana aje kaya ta yi waje. Ta yi sa Alhaji Ishaq ya tashi wuf ta faɗa gidan kaka. Ta je ne don ta sanar mata al'amarin. Kaka ta girgiza da jin zancen, dan ya zo mata a bazata. Ta dinga zargin abubuwa iri-iri, zuciyar ta far tausayin jikarta. Sai dai ya ta iya. Hajiya Fati ta cancanci ta yi mata komai, in ma ta butulce mata Allah ba zai bar ta ba. Ta sauke ajiyar zuciya. Hajiya Fati, Amal diyarki ce. Banda ma ina gudun wani abu da sai na ce ban cancanci sai kin yi shawara da ni ba. Don za ki iya zaɓa a diyarki duk wanda kika so. Ai ko bayan raina Amal taki ce. Ba ta da wani tamkarki. Ai ko yau kika ce Amal ta fito ki kai ta gidan miji ba zan taɓa tambayar ki dalili ba. Sai dai ina son ki bani lokaci, akwai abin da nake son bincikawa. Kuma abu na biyu, diyarki na matukar son karatu, yanzu haka ina jin saura sati guda su koma. Kaka kada ki damu, Amal za ta yi karatu. Za ta zama duk abin da take so ta zamo. Haidar na da son ilimi, za ta yi alfahari da shi. Yaron dan mutunci ne. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da mahaifinsa. Yana da ɗabi'u da kowace mace za ta so zama da shi. Ina Amal zan gabatar mata da ɗan uwanta.
kuma a dukkan wannan hidimar ki bar shi a hannuna, zan aiwatar da komai. Tunda ta shigo take tsaye a gurin tamkar wadda aka dasa, komai a kunnenta aka yi. Hawaye ya gama jiƙe mata fuska, ji take yi kamar za ta zube a gurin. Ta dafa bango ta dinga bin su a hankali. A haka har ta isa kofar gidan, zuciyarta na ayyana mata abubuwa iri-iri. Ta shiga duniya ko ta kashe kanta. Ta fito ta gaya wa Hajiya Fati in ba za ta amince ta bata Abbas ba, to ta rike koma waye. Ita Abbas shine burin danta. Ko ta je ta roki Alhaji Ishaq ta gaya mishi in yana son ta to ya amince su rayu da Abbas, in dai yana tausayinta. Tsayuwar motar Alhaji Ishaq ta ji ya dallaro ta da fitila. Ta sani ba makawa fitowa zai yi ya taho gurinta. Ga Hajiya Fati a gidansu, kuma gab take da fitowa, komai zai iya faruwa. Ba za ta taɓa yarda da abin da za ta ce mata ba. Za ta bari su keɓe da shi nan zuwa gobe, amma ba a wannan gaɓar ba. Da gudu ta faɗa gida, zuciyarta na bugawa da ƙarfi da ƙarfi, tamkar za ta fasa ƙirjinta. Yadda ta yi sallama za ka tabbatar tana cikin tashin hankali. Amal 'yar albarka kin dawo? Jinjina kai kawai ta yi. Kaka ta farke mata laya. Kaka ta falke mata laya don ta gaya mata abin da yake faruwa. Amma kan ta gama ta gane Amal ba ta son abun, ta hanyar ƙin kulawa a lokacin da ake mata magana. Hajiya Fati ta kafe ta da ido tana mamakin yadda ta yi ramar wuni ɗaya, duk ta wani hargitse. Me ke faruwa na ganki haka? Ta tambaya tana kallon ƙwayar idonta wanda hawaye ya soma lullube shi. Ba ni da lafiya. Haka take in wani abu na damunta, to haka take zabgewa lokaci guda. Tuna Hajiya Fati ta daɗe da sanin haka. Ta jinjina kai kurum. Amma ko za ki iya ganin bakon naki a wannan yanayi? Gabanta ne ta ji ya faɗi, ta ƙara kiɗimewa. Hajiya Fati ta ƙara maimaita tambayar a hankali. Ta ɗaga kai alamar i. Ta zaro waya a jaka ta shiga laluban lambar Haidar. Ya dubi Abbas, ba ni minti 5 antin Kano na kirana. Kai tsaye ya kutsa gidan cikin girmamawa, ya durƙusa yana gaida kaka. Ya miƙe yana fuskantar Hajiya Fati. Ta nuno mishi Amal wadda ke tsaye a can nesa. Ya ɗaga gira yana kallonta. Nan ta shige ta tafi don ta ba su dama su ɗan keɓe da juna. Idanunsu na kan na junansu. Da sauri Amal ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannunta. Shi kam ya kasa ɗauke idanun shi. Kyawunta ya zarta tunaninsa. Kowane bawa akwai tashi baiwar. Ita kam wannan baiwarta ta kyau ce. Ba ta da naƙasa, ta wuce duk yanda yake tsammanin riskarta. Sai da yanda take acting ɗinta da alamu tilas aka yi mata. Inda Amal za ta ba shi so da yardarsa, da sai ya ce ya zo duniya a sa'a. Ga dukkan alamu hakan ba zai wuya ba. Tambayoyi ne fal a zuciyarsa game da ita, amma ya rasa mai ba shi amsa. Shin antin Kano miji ta rasa ne ake tallanta haka? Ko kuwa ya aka yi? Ai ko Abbas ba zai ga wannan ya ce baya so ba. Duk jikinsa ya gama yin sanyi. Ina zuwa, ba ni minti 2, ya ce da ita, ya yi waje cikin rashin kuzari. Ya kasa ɓoyewa Abbas mamakinsa, ya dube shi. Dan uwana, na fi kowa sanin halinka. Na san akwai ka da son mace mai kyau, amma ka kasa zama da Amal ka bata soyayya? Har antin Kano ta zo ta kutso ni ciki tana son na aure ta? Ai naga kai ka fi dacewa da ita. Da sauri Abbas ya miƙe zaune. Ban fahimce ka ba. Antin Kano ta taho da ni ne don na nemi aurenta. Ban taɓa tunanin zan same ta a yanda na riske ta ba. Yarinyar nan na da matuƙar kyau, shine yasa nake mamaki. Wani irin shock ya ji, ya miƙe tsaye sosai yana